da farko akwai kaman akwai kame da naga cewa an yi na babar Ada Aleru da matarsa, kamar yadda na gani ko kamar yadda naga ana watsawa, an kama su a ƙasar Saudiya. To naga mutane kowa yana yin comment, kowa dai yana faɗan abin da yake faɗa a kai. To farko dai ni abin da zan faɗa shine, na farko ni dai abin da na fahimta, ni ban ga gwaninta wajen kama wa'innan matan ba. Abin da yasa na ce ban ga gwaninta wajen kama su ba, dalilai na ba su da yawa. Dalili na farko, wa'innan matan asali ba su suka yi wa 'yan Najeriya laifi ba, kuma ba su ne asalin 'yan ta'addan da mu muke zargin suna kashe mana mutane ba. Ita ɗayar babarsa kenan, ɗanta ne ke kashe mana mutane, ita kuma ɗayar mijinta ne. Kuma abinda zai baka mamaki, ni ina da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, waɗannan matan, tunda wataƙila ana son a ce mana gwamnatin Najeriya ce ta bada sanarwa ko ta bada information na a kama su, to in dai da gaske ne gwamnatin Najeriya ita ta bada information na a kama waɗannan, to gwamnatin Najeriya ba wani kokari da ta yi. Abin da yasa na ce ba ta yi kokarin komai ba, daga Najeriya mutanen nan suka tashi, wataƙila daga Zamfara ko Sokoto ko Abuja ko wani gari. Ta yaya daga Najeriya mutum ya baro cikin daji, in a cikin daji suke, ya taho airport, a gama tantance shi, ai komai, ya hau jirgi ya daidaita har ya tashi zuwa sama. Hawa jirgi fa ba irin hawa motar haya bane. Kafin ma ka hau, musamman zuwa aikin hajji din nan, tunda ba jirgin yawo bane, sai ka biya, an tantance ka kawo passport, an yi kaza. Akwai hanyoyi da ake bi masu tsayi kafin ma a kai garan da mutum zai zo ya hau jirgi. Amma in ba wasa da kwakwalwa ba, a ce mutanen nan har suka zo suka yi duk abin da suka yi, suka kwashe kwanakin da suka kwashe bayan sun biya kafin hawa jirgi, har suka zo suka hau jirgi, duka ba a san su ne ba, sai da suka dira ƙasar Saudiya, sannan aka ba da information cewa su ne a kama su. To in haka ne, wannan lallai zallar kasawar gwamnatin Najeriya ce ta bayyana. Sannan abu na biyu, in har za a iya a kama waɗannan matan a Saudiya, gwamnatin Najeriya ta sa a kama su, ya aka yi gwamnatin Najeriya ta kyara Kaltume Alin Bajitani? Kaltume ita a karan kanta ita ce yar ta'adda din. Su kuma waɗannan da aka kama, ita waccan mijinta ne ɗan ta'adda, waccan kuma ɗanta ne. Amma an ya kama su saboda watakila gwamnati, in watakila ta so ta yi mutane bayani, watakila na wasa da kwakwalwa again, ta ce ta kama su ne saboda za a samu bayanai a hannunsu. Amma ita Kaltume ga ta nan fitowa take karara, ita ce yar ta'adda din. Tana cewa a yaƙi wata ƙabila, tana cewa dole su kashe wasu mutane, ma'ana tana shelar ta'addanci. Muna ta kira akan cewa ya kamata a yi maganinta, amma ba za a yi maganinta ba har sai an kai gabar da makaman da Kaltume ta yi oda ta raba wa mutane, sun fara kashe mutane, sannan a ce mana yanzu ana neman Kaltume. Amma yanzu saboda tsabagen wasa da kwakwalwa da rainin wayo tsura, yanzu an zo an ce mana an kamo wai matar Aleru da babarsa, wanda wallahi ni a guri na kokari ko dai ba. Domin idan da gaske ana neman Ada Aleru, na sha faɗa, yanzu ma zan maimaita, akwai Dr. Yahuza Getso, Allah ya masa albarka, ya sha fita gidajen talabijin, social media, ya faɗa, ya ce duk cikin 'yan ta'addan nan duk wanda ake son a kama an san inda yake, an san gidansa, an san unguwar da yake, an san inda yake kwana, in a daji yake an san a dajin da yake, an san bukkar da yake kwana. Babu jami'in tsaron da ya taɓa fita ya ce Dr. Yahuza Getso ƙarya yake magana da yake faɗa. Amma saboda tsabar rainin hankali da wasa da kwakwalwa, na ga wani ɗan sanda ko commissioner of police ne ko menene yana cewa duk wanda ya nuna inda Aleru yake ya samu miliyan 5. Ya wannan maganar Matawalle ya taɓa faɗa, kuma da Matawalle ya faɗa, ni na bayo da Matawalle martani cewa in gaske yake yi zai bada miliyan 5 ga wanda ya nuna inda 'yan ta'adda suke. Dr. Yahuza Getso ya ce kyauta, in jami'an tsaro za su kama wa'innan mutanen, kyauta zai faɗi inda mutanen nan suke. Amma ba ku yi haka ba.
amma saboda tsabagen ku nuna mana cewa ba aikin za a yi ba, mu da muke so a kama maza kuma abun kunya an tafi ana kama mata. Wallahi ko shakka babu, wallahi wannan abun ni wallahi ba a burge ni ba, kuma wallahi duk mai hankali bai kamata a burge shi ba, domin matar Ada Aleru ba ta yi mana laifin komai ba mu yan Najeriya, babar Ada Aleru ba ta yi mana laifin komai ba. Wanda ya mana laifi cikakken dan ta'addan da ya kamata ku kama shine karshen ta'addancin bangaren sa ya tsaya shine Aleru. Kuma in ba rainin hankali da wasa da kokola ba, Ada Alerun nan shekara 3 da suka wuce ko shekara 2 da rabi da suka wuce, lokacin matawalla karamin ministan tsaro yana gwamna a Zamfara, aka nuno gashi kirikiri har da jami'an tsaro a gurin ana nada shi sarkin Fulani na area da yake. Kar ku zata mun manta mutumin da har aka je aka nada shi sarkin Fulani, wanda kafin a nada ka sarkin Fulanin nan sai da sanin sarkin gurin, sai da sanin jami'an tsaron gurin, haka aka to ina zuwa, idan da gaske kuna neman Ada Aleru shi yasa kuka kama matarsa da babarsa, to ai haka ne ba sai kun sha wahala ba. Ina waɗanda suka nada shi sarkin Fulani, ina suke? Ya kamata ku neme su, in kun neme su shine za ku gane inda Ada Aleru yake. Kwanaki shekara 4 da ta wuce akwai bidiyo yana nan yana yawo na ɗansa da aka ce an kama. To in dai information ake nema, da aka kama ɗansa wani information aka samu? Ɗan tun da aka kama shi shiru kake ji kamar an shuka dutsa. An kashe shi yana da rai ba wanda ya sani. Saboda wasa da kwakwalwa kuma yanzu kun zo kun ce kun kama matarsa da ɗansa au da babarsa a ƙasar Saudiya. To ni abin da ma nake tsammani, shin waɗannan da matar da babar Saudiya suka yi wa laifi ko Najeriya? In Najeriya suka yi wa laifi, laifin me suka yi wa Najeriya da aka kama su? Bayan ga mai laifi can. Balma in ba sa aba yanzu da kuka kama matar da babar, in ba sa aba kun kwallo wa ƴan inda Ada Aleru yake kun kwallo musu aiki. Domin ba za ku yi zo ku ba su tsaro ba. Shi kuma yana iya zaluntar su. Ya zo ya kidnapping din mutane da sunan an kama man mahaifiya saboda haka sai an sake ta. Wannan ba daidai bane abin da kuke yi. Kuma wallahi dole mu fita fili mu ga muku gaskiya. In gaskiya ne kuna son ku kama mutanen nan, wallahi summa tallahi a cikin jami'an tsaro, a cikin waɗanda suke bincike kan abin da ya shafi harkar yan ta'adda, musamman da Yahuza, akwai waɗanda suka ce sun san inda mutanen nan suke. Ya za ku dinga mana wasa da kwakwalwa? Saboda haka wannan magana ta gaskiya za mu gaya muku, ba wani ƙarya ba wai ba wanda ya isa mu ƙarya. Wallahi ba ku burge mu ba, kuma ba wata bajinta da kuka yi a lokacin da ake so ku kama maza, kawai kun tafi kuna kama mata. To ƴan Daudu ne ku? Ai ku ba ƴan Daudu bane. Magana fa ake ta ku kamo ƴan bindiga a daji suna kashe mutane ba dare ba rana, kawai sai ku buge da kama matansu da iyayensu. Wannan bai yi ba, kuma wallahi dole mu gaya muku. Saboda haka ba ku burge mu ba, ba ku yi bajinta ba, wallahi ba abin da kuka yi na bajinta. Wannan kenan.